Shehu Tijjani dai shine bangonmu, shine jagoranmu, shine imamunmu. Wallahi ya tsiro a gurin da muka ajiye manzan Allah ne, shi yasa muke bin sa. Shi yasa duk lokacin da ka je kai tsaye da ka taba mana shi, zaka mana masas da guri mai daraja ne, saboda wato abinda ta tsiro da Shehu Tijjani shine biziran soyayyen sayyiduna Rasulullahi. Ka shajaratin ɗayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama'i tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Amma duk wannan abin da ake yin na soyayya da damuwa da abubuwan da waɗannan su yi yaƙushi, su yi jafa'i, su yi suka, su yi wannan duk damuwan da muke yi, ba da mu iya taimakon annabi da komai ba. Tun kan ya zo duniya Allah ya masa tambari da kirari tawajjah haisu shi ita fa innakal mansur. Duk yanda ka tinkara Allah ya ce ni ne a gabanka, duk yanda za ka je ni ne a gabanka. Shi yasa annabi baya saka wai sahabbai suna bayansa ana bin sa a baya ko kuma ana gadinsa. Tirran da Allah ya saukar masa da wallahu ya asimuka minan nas, ya ce kar kowa ya sake gadina. Duk da annabi shi ya fi kowa mahara, ya fi kowa magauta, ya fi kowa makiya, ya fi kowa waɗanda suke da kwankwaman kishirwansu zubar da jinin manzan Allah. Hamma qaumun bi qatlihi fa abas saifu wafa'an wafa'ati safwa. An shasha attempting din kashe manzan Allah, amma annabi shi ya san ba kashe shi za a yi ba, saboda ya fi kowa sanin Allah. Allah ya ce masa wallahu ya asimuka minan nas. Shi yasa ko a gurin yaki, gurin da ya fi ko ina hatsari a gurin manzan Allah yake. Kuma kowane mahari damuwansa da farmakinsa shine ya kai hari ga manzan Allah, amma kuma ba su iya komai da annabi Muhammadu ba. Kuma Allah ya faɗa, kuma wannan shi ne duk abin da muke yi muna yi ne don taimakon kanmu. Illa tansuru faqad nasarahu Allah. In ma ba mu fito mun ba da kariya ma annabi ba, Allah ya bashi. In ma ba mu taimaki manzan Allah ba, Allah ya ce wa yansurakallahu nasaran aziza. Nasaran aziza. Allah ya taimake ka kuma zai ci gaba da taimakon ka, buwayayyen taimakon da babu wani wanda zai yi masas da darajan ka madaukaki sai Allah ya kunyata shi, ya tabar da shi, ya kaskantar da shi.